zaman lafiya jama'ar mu Najeriya arewa da mutum kudu mu hade mu zama tsinsiya burge zaman lafiya jama'ar mu Najeriya arewa da mutum kudu mu hade mu zama tsinsiya in Allahu ala hayyu qara da inna godiya maballaki wahidin kalife ne in gaskiya da don salatin ka ba adadi ga lamba daya ka ba mu sauki cikin lamarin shaida gare mu fagen zaman lafiya muna da yanci na kai har mun yi dariya muna riko gam da al'adun mu Najeriya fada da gaba yana janyo rashin jituwa cikin kasar mu da addanci ya bar yaduwa mu daina yin shaye shaye mu sami kin rayuwa murna muke yi a yau yankin mu ya samuwa ibo Fulani da Hausawa muna godiya haɗi da Yoruba da Kano ri na Najeriya kira nake yan kasar mu ku zo mu zamsinsiya mu daina ta baba kar a jikan mu ko so daya ina matasa maza mata idayen kasa mu daina barna hakan zai sa ni kishin kasa mu daina ware kabila duk mu zama yan kasa Allahu shine ya so ya yiwo mu gurbi daya zaman limana da yan hakuri yana magani shugabannin mu sun aiki ido ya gani abad makole ta bawa balewa duk mun gani sun yo kiran yan kasa mahalle mu zamsinsiya muna noma muna kiwo a Najeriya muna jima muna saka a Najeriya muna kira muna yin su a Najeriya muna dinki muna rini a Najeriya muna yin kasuwanci duka a muna aiki da gwamnati duk a Najeriya muna nema na ilimi duka a Najeriya ta yaya za mu bar kishin ki Najeriya kasar gado uwa da uban mu Najeriya fage na manyan mazanjiya ce Najeriya mu haɗa kai karama kasar kan mu Najeriya abba kutama da Abdul Yam Umar yan kasa.